Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lecture 5 kenan. Playlist mu na price action. A lecture ta biyar abin da za mu yi magana shine support and resistance. Ko wanda yawanci an price action za ku ji suna summarizing suna cewa S and R. S and R. To za mu yi magana akan menene support, menene resistance, menene characteristics ɗinsu, sannan kuma ya ake amfani da su a cikin trading general. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin slide. Na farko dai menene support? Ko support wani farashi ne ko wani wajeje ne a cikin chart wanda yake tallafin kasuwa idan ta tashi waɗuwa kada ta waɗi ƙasa wanwar. Wato ka ainihin support zai iya kasancewa komai ba lallai sai layi ba, na san da yawan san da matsayin layi. Za ta iya kasancewa a mugun abu, za ta iya kasancewa trend line, za ta iya kasancewa takamaiman wani farashi guda ɗaya wanda yake tare kasuwa ya hana ta tashiwa daga nan a samu radi tashin kasuwa ko kuma makarewar farashi a wannan wajen. Me ke jawo wannan abun kuwa? Dalilin abin da ke jawowa shi ne cewa a daidai wannan lokutar ko daidai wajejen wannan layin da ake samun safar kamar idan da ke idan 'yan kasuwa sun yi imanin cewa farashin da ya zo wajen na yayi arha, da haka nan za su nemi su siya. Siyan nan da za su yi zai kawo abin da ake faɗi a turanci demand. Ko nan da akwai demand ɗin kaya zai rage yawa, da haka zai kawo menene tashin farashinsa. Don haka abin da ke faruwa a wajen da support kenan, farashi yakan zo daidai support, 'yan kasuwa su gaya musu arha sai su nemi su siya don su samu riba idan ya tashi sama. Wannan a takaice shine support. Shi kuma resistance shine akasin support. Ko shine wata ka ainihin aka ce resistance kamar a ce abu ya ƙi ya fasa, ko kana ƙoƙarin ka wuce abu ya ƙi ya wuce. To shi resistance yakan faru ne a sama ba a ƙasa ba, shi yakan hana tashin farashi. Wata ka ainihin wani waje ne da fa yake zuwa idan ya je sai farashin ya makale, ko kuma daga nan ake samun farashi sai ya waɗo. Wata ka ainihin kamar misali mu ce idan kaje za ka sayi shinkafa kaje za ka sayi shinkafar ka, to za ka iya saya 2,000, 3,000 or something like that. Amma ana ce maka 4,000, 4,500 kai a zuciya ka aka je a wannan farashin ya maka tsada ba za ka iya siya ba, ka gani? To resistance wani waje ne wanda 'yan kasuwa suke tunanin farashi ya yi tsada, don haka za su nemi su sayar da kaya domin ɗaukar riba su ko kuma su fita daga cikin kasuwa. To don haka shi resistance waje ne da ke kawo supply. Wato ka ainihin idan mutane sun siya a daidai na ƙasa, ce kamar kayan yanzu suna $50 sai ya tashi ya kai irin kamar $200 haka, don haka za su yi tunanin kaya kai wani waje da za su siyar da shi da su samu riba. Su kuma masu siya wanda za su iya siya a 50, 70, 60, 100 duka za su iya siya, amma da ta zo nan wajen 200 sai su haƙura da siya duka, sai ya kasance kowa yana sayarwa kuma masu siyan sun yi karanci su da tsada kaya, sai ya kawo waɗin farashi. To resistance kenan. Resistance yana sama, support yana ƙasa. Wannan a takara da summary shi ake kira da support and resistance a kasuwa. To menene characteristics ɗinsu? Menene halayen shi support and resistance? Ɗaya daga cikin manya-manyan characteristics ɗin da za ka ji dan price action yana maka magana akan support and resistance shine cewa suna da abin da ake kira change of polarity. Hadda za ka karanta da tafan price action. Wata ka ainihin shi support and resistance yakan ɗauki hali, wata ka ainihin kamar misali muku misali kamar a gida mai bene, ko da akwai hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku. To kai da kake a hawa na ɗaya, silin inda yake saman ka duk wanda ya je hawa na biyu, kai silin inda yake a wajen ka na hawa ɗaya shine abin takawa su a hawa na biyu, ko it's something like that. To abin da ake so ka sani shine cewa yayin da aka balle support farashi ya sama, farashin yakan koma menene resistance. Ko kamar yanzu alal misali nan shine resistance, farashi ya kasa tafiya sama sai aka samu farashi sai zama successful. Da haka nan area is a price of resistance. Da haka ne da aka dawo nan area ya tashi daga resistance muna ta zai sabon as a support. Kamar yace kana gidan ɗaya, nan ne silin in ka resistance, yayin da ka wuce hawa na ɗaya ka tafi hawa na biyu, inda ake tashi ne silin in ka ya zama to shi ne menene abin takawarka. To abin da ake nufi kenan change of polarity. Wata ga ainihin suna sauya matsayinsu
support yakan koma resistance yakan koma support. Da haka idan aka balle resistance zai koma support, idan aka balle support zai koma resistance. Abinda ake so mutum ya gane kenan. Sa? Insha Allah wannan gane. Da haka nan ba ku misalin yace aka balle support ba ta koma resistance. Da haka ina so bayan kun gama ku je ku duba wajen da aka balle support, sannan da aka dawo sai aka testa shi a matsayin resistance ana sa kawai. The next characteristic shine cewa karfin shi support a resistance. Domin aka zo aka testa support ko da resistance kasuwa ta juya, domin yake daɗa mahimmancinsa a wajen kasuwa. Wata ka ainihin yanzu an testa test 1 test 2 test 3 kun ga nan wajen sharply ta dawo ƙasa, nan ma sharply ta dawo ƙasa. Na haka nan domin aka testa support ko resistance, domin mahimmancin ta yake zama sosai a wajen 'yan kasuwa. Na haka ba ana cewa ba za a taɓa ɓalla support bane ko ba a taɓa ɓalla resistance bane ba, amma domin aka tattaɓa wannan support ɗin nan ko wannan resistance ɗin nan yakan zamanto abin duba ga 'yan kasuwa. Ya ce ko da an ɓalle shi an kere shi ya kasance abu ne mai mahimmanci a wajen su. Da haka mahimmancin support ko resistance shi ne adadin taɓar da aka yi tattare da shi. Shi insha Allah wani gaba za mu cika kan bayani akan wannan, inda za mu yi magana akan major trend line da stop and that insha Allah. The next one shine cewa shi support and resistance ba wai yana zuwa bane a matsayin layi a sama ko layi a ƙasa kadai, yakan iya zuwa yana motsi. Wata ga ainihin kamar nan wajen this is the trend line for the downtrend ko this is the trend line for the uptrend ko. Wata ga ainihin zai iya zuwa a gicciye, zai iya zuwa a miƙe, zai iya zuwa a kowane ne. Sannan ba kaɗai layuka na trend line da support bane ba suke samun da support ko resistance. Da akwai abubuwa da dama kamar su moving averages, kamar masu amfani da su Bollinger Bands, kamar masu amfani da su Fibonacci. Duka wa'annan wani yasu abubuwa ne wanda za su iya samar da support ko resistance a nan kasuwa, a cikin kasuwa. Na haka anan gaba za mu magana duka wa'annan abubuwa insha Allah. Na haka abin da ake so gane shi ne support ko resistance wani waje ne da yake hana farashi ya tafi daga sama ko zuwa ƙasa. Ba lallai sai ya kasance layin na a miƙe yake ba ko kuma a shagire yake ba. Abubuwa da yawa za su iya samun da support ko resistance a cikin kasuwa. Insha Allah za mu ƙara cikakken bayani. Me yasa 'yan kasuwa suke neman support ko resistance a kasuwa? Me yasa it is one of the most important concepts ko? To ɗaya daga cikin dalilan da ake amfani da shi a cikin kasuwa shine yakan samar da abubuwa guda biyu ko yakan samar da nizanci entry points, yakan samar da kai maka wajen da zaka shiga, kuma sannan yakan samar maka da inda zaka saka ne da stop loss ɗinka, wata kayan inda zaka kayyade asararka. Entry point yanzu la sai ana misali it is beautiful ko ka zana trend line ɗinka da ya zo ya taɓa nan kana ta zo a taɓa nan da candle din ya zo nan wannan kana tunanin ka signal ba ka samu signal ba su da kana expecting ta wuce anan sai ta baka signal ba biya trend sai ka yi entering inside stop ɗinka beneath this candle. Stop loss ɗinka might be here because this is the higher low or might be here, amma yayin da trend ɗin going in a direction za ka dawo da stop loss ɗinka nan wajen. Kaga trend line ɗin da ne ya sama maka inda kake tunanin entry ɗinka zai faru, sannan inda kake tunanin za ka saka stop loss ɗinka da abubuwan da dama. Da haka ba kaɗai wannan ba, hawan sa'in ma inda mutum yake tunanin zai fita yakan kasance abin dubawa ga masu wannan. Kamar yanzu alal misali kun ganin wajen support ne ko kasuwa ta zo nan ta koma, kasuwa ta zo nan ta koma. Da haka idan na entry sell a nan na saka stop loss ina a nan na entry a nan na sell na saka stop loss ina, idan kasuwa ta zo nan wajen zai tunanin na fita so da nan wajen ma support ne. Da haka takan baka damar entry point, takan baka damar da zaka iya kayyade asararka, takan baka target. Ka gane? Da haka muna amfani da support ko resistance sosai a kasuwa. Wa'annan is one of the major outlet abin da muke amfani da entry point, exit point da stop loss ko a cikin kasuwa. Inda zan shiga menene asarar da zan yi kuma ina ne nake tunanin zan ɗauki ba. Da haka support and resistance yana cikin abubuwan da suke nuna maka wannan abu. Da haka ɗan kasuwa ko ya san inda zai ɗauki kibarsa da inda zai saka asara, inda zai shiga ko mahimmanci ai shi ne tura da mako. Da haka ya support and resistance is one of the things da muke amfani da shi. The next one shine cewa mukan yi amfani da support and resistance wajen trading breakout ko kamar yadda azin da na faɗa muku, idan ko aka samu support ko resistance aka tattaba shi muhimmancin sai ka karuwa ga wajen traders. To one of them shine cewa
idan support ko resistance ya fi aka samu breakout daga an yi aka samu ballewar farashi muka yi tunanin za a yi needing to a huge spike move in that direction, muka yi tunanin za a yi motsi mai karfi mai yawa a direction din wannan ballewar. don haka kan tuna abin da na faɗa muku a cikin bidiyon na market cycle ko wato kayan da akwai trader da abubuwa da yawan lokuta kasuwa ta kan so ta ci gaba da abin da take shi ne one of the rules da na faɗa ko menene misali the rule of inertia. insha Allah za mu bidiyo za mu ƙara magana akan rule of inertia. Shine cewa za a yi ta ƙoƙarin a ɓalla kasuwa gani breakout attempt breakout attempt breakout attempt, amma da yawan breakouts ɗin da za a yi za su kasa faruwa ne, wato kayan da yawan breakouts ɗin za su failing ne, sai dai mai da yan kalilan ne suke succeeding. Alamu kan cewa 80% of the breakout is going to fail, only 20% is going to succeed. Da haka kada mutum ya taɓa breakout, da lokuta an fi so ma a samu breakout kafin mutum ya bi shi, amma da akwai bidan da za mu saka akan breakout ya ake gane breakout kafin ya faru, ya ake gane probability cewa breakout zai succeeding, wani candle ne da characteristics da halayen candle inda yake aukar da breakout da yace ake gane shi. Da haka support and resistance yana cikin abubuwan da za su sama maka san cewa za ka yi trading ne in the direction of the breakout kan wata ba ta ainihin nan kai bayan, ko kuma za ka yi trading ne against the direction of breakout wata ka ainihin ba za ta succeeding ba, za ta fi. So da haka this is one of the major aspects da muke amfani da support and resistance cikin kasuwa in a nutshell. Ba? Slide da ya ɗan ciwo lokaci amma yana da ranka kamar ciwo ba da ma'ana. So da haka in kuna son slides ɗin ba lallai sai muke shiga kan chat ba, sai kuma magana sai mu ci gaba da kirkirar slides ɗin. To in a summary, dan hakan nan support and resistance kenan lecture 5 ta hanyar lura da support and resistance a yan kasuwa za su iya hango motsin farashi sannan su yanke hukunci a cikin kwanciyar hankali da hikima. Shi ne support and resistance kenan. Ina tunanin nan gaba za mu magana ne akan trend da trend line da channel line ko shi ne support and resistance a cikin trend, wato ga ainihin support and resistance yayin da farashi ya kalli direction guda ɗaya sama ko ƙasa. Ina tunanin wannan shi ne kasance lecture 5 ɗinmu, amma ina tunanin lecture 6 ɗin kenan, ina tunanin this is the end of our lecture 5 support and resistance in the summary.